wanda bayyan aiki ya santaro. Babu maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. Daga maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. Babu maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. In kaga maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. Babu maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. In kaga maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. Bani da aiki yan uwa ya azanyi na gane rayuwa. Na rikice ni yan uwa kamar kifi a cikin ruwa. Inda mai dangi sai gudu na ake yi na shiga ɗimuwa. Ya Allah ka taimake ni da baiwa ko na santaro. Babu maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. In kaga maraya sai rago wanda bayyan aiki ya santaro. Ko a cikin abokanai ne ba a yin yawo da ni. Umma zo na tarar da su ne kowa zai taɓa na guni. Bani da aikin yi da zan yi wayo na shiga tsanani. Ya Allah gare ka na kai kuka na in santaro. Me ya faru haka? Haba Usman, ka bari mana idan kun je gida sai ma bayani. Ni ma na zo gewaya ne gonar mu kawai sai na ji ihun sa sai faɗowa ya daga kan wannan bishiyar. Shi yasa na kira ka. Amma alhamdulillah yanzu da na yayyafa man ruwa sai na ga ya farfado. To Ahmad mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yawa amin. Yanzu tunda ka zo da mashin sai ka dauke shi ku tafi gida. Ni kuma bari in koma in ci gaba da duba gona. Mun gode. Yawa, kan jima. Idris, ya kamata ka rage mu rigima. Kaga baka da kowa a duniyar nan sai ni. Kuma nema ba da kowa sai kai. Kaga in tsautsayi ya gifta ka karye ko ka ji mummunan ciwo. Kaga ai ka samu a cikin wata sabuwar matsalar. Kai hakuri yana, insha Allah ba zan sake ba. Yawa Idris, ka kiyaye ka ji ko? Malam kalla mun fa gama aikin nan. Kun tabbatar ya mutu?
Haba malam kalla, ai sai dai uwarsu ta aiko ni. To shikenan, ku jira yanzu nan zan turo Aminu yanzu ne ya kawo kuɗin. To shikenan ba matsala, amma fa in ka kare alƙawari ka san akan kuɗi kai din ma fa ba zan kyale ka ba. Haba, ai ba haka zakarin mu da ku. Yanzu nan zan turo shi kawo muku. To shikenan. Kai, gaskiya burge ni. Aiki haka nan da nan? To barin kira Aminu zo kai musu kuɗin. Tun yanzu mai samu narin Aminu ne ta tarin yi ma ɗaga ba. Ni ya me faru ne da lamun Aminu na sai ringin take ce bai daga wayan ba me faru haka ko sa ta caji ne kai yanzu a ganin ka Ibrahim wani club din kwallo ne babba a garin nan? In dai ana bayanin babban club a garin nan ai bai wuce Aljazeera ba. Ai saboda ko shakka bana yan Aljazeera ko a Turai za su iya buga kwallo. Ai kai a ra'ayinka kenan, amma ni a ra'ayina an aka samu O2 boys ai an kare zance. Sadiq, a kamar rangin din wa nake ji fa. A Ibrahim kaga kamar mutum ne a kwance a can. Wallahi awar ma aljumsa take. Hello? Haba Aminu. Ya ina ta kiran wayar takan ka dauka bane. Ba Aminu bane ba. To ina Aminu? Gashi mun zo cewa ne mun gaishe a kwance. Halama da ya haɗe da yan daba ne. Suka yi masa wannan dukan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu nawa? To zai ya kuke? Ina na same ku. Gaskiya yanzu ga sai dai mu haɗa asibiti saboda ya ji ciwo da yawa in ka zo ma ba abin da zaka iya masa. To shikenan. Yanzu nan zan tafi asibitin. To shikenan ba da ma. Kai ne mahaifinsa ko? Ni ne mahaifinsa. Dokta jikin nasa? Jiki da sauki sai dai yana buƙatar hutu baya buƙatar hayaniya. Idan jirgi ya ƙare nan da jimawa za a sallame ku. To dokta, mun gode. Kun ba shi waɗannan magungunan kuwa?
kwarai kuwa a zan ba shi maganin nan ya sha. Ya kamata ku kun koma gida kuna ba da magani a kan kare domin kiwon lafiyarsa. To doctor, mun gode. Ai wannan aiki ba bukatar godiya saboda aiki ne ke mai sarrafar da to an jima Allah ya bada sauki. Amin. Ku da za kawo shi ko? Mu ne ba kuwa mu ne ba mu ka kawo shi. To sannan ku kawo, mun gode Allah ba ku da Allah saka da shi. Amin baba, ai wannan kamar yi wa kai ne ba komai domin duk wanda ya taimaki dan uwansa shi ma Allah zai taimake shi. Tun da likitan ya ce jikin da sauki kuma gashi ka zo to mu za mu koma. To shi kenan mun gode Allah saka da alkhairi. Yawa da ma. Allah ya ramsa lafiya. Sannan ya waka lafiya Allah sauwa. Taɓija, wannan ai shi ne ƙaiƙayi kuma kan mashaƙiya. Ni da in tura a kashe Usman kuma kawai sai sauka kan Aminu. To yanzu da tsaro da ƙarar kwana kuma sun kashe shi fa. Da na shiga uku, amma duk da haka ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen ganin na kawar da Usman daga doron duniya. Don idan har yaron na ya ƙara hankali, ya zama dole ya buƙaci dukiyarsa a wajena, kuma ko da ta hanyar hukuma. Aminu, na'am baba. ni fa babu wanda nake zargi ne maka wani abu in ba Usman ba, dan shi ne kuke neman budurwa ɗaya da shi. Haka ne baba, dan ni ma shi nake zargi saboda shi ya ɗau mashin ɗina ya bi hanya, ni kuma da na bi shi shine suka tare ni suka mun wannan dukan. Ai ma ba tantama shi sa su, kuma wallahi ba zan yadda ba. Sai na ɗau mataki akan wannan abu, sai na haɗa shi da hukuma. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. To wa nake magana? Malam Kalla ne kofar kudu. To malam Kalla, wani abu ne ya faru? Amma maganar babba ce. Na fi so ka zo da kanka ko kuma ka tura ɗaya daga cikin yaranka. Saboda ɗaya daga cikin abokan ɗana ne kiso kashe min ɗana. What? Kisa? Kwarai kuwa, kisa mana. Ba matsala, zan zo yanzu. Zan zo yanzu. Yawwa, to sai ka zo. To. Salamu alaikum. Baba, me yasa ma Amin na gaisa haka? Ai burin ka ne bai cika ba. Da kaso a kashe min shi Allah bai yi ba. Ka tura su je su kashe shi Allah bai yi sun kashe shi ba. Shi kenan yanzu kuma ka zo kana ka ce wai zaka dinga tambaya ta wai me ya faru? Ai ka fi kowa sanin abin da ya faru da shi. Da kuke neman yarinya ɗaya shi zaka sa kashe shi. Akan me? Ba wani fa ban gane me kake nufi ba. Ba za ka gane me kake nufi ba. Tunda yakan abin da ka tura masa Allah bai sa za su kashe shi ba. Dole ka zo kana cewa ka gane me nake nufi ba. Ka sa aje a kashe shi haka kawai. Akan kuna neman yarinya ɗaya ka tura aje a kashe shi yanzu ka zo kana cewa baka san me yasa. Ba za ka taɓa sani ba ku ai. In dai wannan abin da aka masa yanzu kai kana nufin baka san me kai ba, to ba za ka taɓa sani ba. Ba za ka taɓa sani me ke faruwa ba. Tun da yakan kwanakin baya ka zo ka neman kuɗi za ku je kuɗin makaranta na ce maka babu. Ka zo ka je kama shi a gaban budurwa, yanzu ka zo ka sa akan budurwa zuwa kashe min shi, ka zo ka taɓa san me ke faruwa ba za ka taɓa san me ke faruwa ba ai.
kawai ka zo akan ne laifin me ya maka don kuna neman budurwa ɗaya shi haka kawai da ka zo ka tura ka zo ka sa kashe shi laifin me maka har Allah ya dauki rayuwar ma wani bawan Allah amma kai baka da wucin gaba sai mu wa alaikum salam yau office a gashi nan okay me ya faru wannan bawan Allah shine dan suna neman budurwa ɗaya da wannan din nawa kawai yasa aje a kashe min shi okay to dama ku ne ɓata gari kenan ranka da menene ka za ka san abin da kai ban san me yanzu za ka san abin da kai saboda ku ne ɓata gari ya za a zancin kai ka samu yaro kai mar irin wannan ba sai ka ofisa ba ni cikin mashin din kunna ina ka sa mashin din ina ka sa shi gashi yana kofar gida bacin ka karɓi mashin kuma kana kokarin ka kashe shi me ya faru yawa ni ban san me ne ba ofisa to za ka san abin da kai yanzu ni dai kawai na karɓi mashin police station za mu tafi da kai ofisa ni me ne saboda me yasa saboda ku ofisa ku je ku tabbata har sai ya faɗa maka abin da yasa yanzu shi kenan malam kaza yanzu muna son ku je da bayani a gare ka yanzu za mu tafi police station ba ban yi koyar ba zo mu tafi police ku ta dubgasa sai ya faɗa maka abin da yasa police station ku ta dubgasa zo mu tafi police station je da shi ofisa kai dubgasa ofisa sai ya faɗa maka dalili ina za ka yi police station za mu tafi da kai ai ni ne ba san me fa ana ba san me ne ba sai police station za ka faɗa mun ko ba za ka faɗa mun wallahi ofisa ba abin da na sani akan wani abu ba abin da na sani ni dai kawai kun zo kun kama na kun yawa ai irin ku ne ba ta gari a wani sannan kuna zuwa kuna yin abubuwan da bai kamata ba kuna wahalar da ɗan sanda a aikin mu ana ganin abu da bakin jinin mu a sannan kuma za ka faɗa min ko ba za ka faɗa yanzu da ka faɗi gaskiya ga yanzu ba mu yi ma haka ba kana wahalar da mu kuma kana wahalar da kanka na zo neman ofisa yana nan kuwa yana ciki yana wani aiki amma bari mu to muna so ka faɗa mana gaskiyar lamari sannan ka san muna shan wahala mu 'yan sanda a kanka kuma muna so ka gaya mana gaskiyar lamari kai ma ka samu sauƙi a game da abin da muke ma ka gane ko? ka gane? alhamdulillah ya lamuna kuma ya kawaiya kuma dalla to malam kalla mu je kan kanta dauki bayananka ka fara daukar statement ɗinsa okay sir malam kalla bismillah to ranka dade kamar yadda na faɗa maka dai suna neman yarinya ɗaya ne da Usman haka kawai Usman ya sa kashe mun ɗana to malam kalla gashi tunda aka kawo shi nan muke faman bincike a kansa amma kuma bai amsa laifinsa ba amma muna ganin ya kamata mu tura ku kotu to ranka daɗe wannan aikin ku ne ku ka san yadda za ku yi ku sa shi ya amsa laifin nan kuma ko nawa kake so dan labo zan baka in dai har yaron ya amsa laifinsa dan daga nan kawai so nake a tura shi biyan yari kai malam kalla ni ba na karɓar cin hanci
duk abin da doka ta tanadar shi muke a wannan wuri, kuma mu bincike ne namu, ba mu da ikon mu kai mutum gidan yari in dai ba alkali ne ya yanke hukunci ba. To shi kenan ofisa, ni kan zan koma gida. Ok, to shi kenan ya yi sa an yi mutumin nan ka da gaskiya. Ka duba fa ba irin wahalar da yaron nan bai sha ba amma ya ƙi amsa laifinsa. Ni ma ina tunanin haka. Daga ina kake? Baba daga gida nake zan je gurin abokina. Abokin kawa kenan Usman? Baba Usman kuma yan sanda sun kama shi. La ilaha illallah. Akan me ya faru? Ni ma ban sani ba amma malam kalla ne su aka kama shi. Malam kalla ya sa aka kama shi akan me? Amma malam kalla ya sa aka kama shi akan me? Amma malam kallan nan ya cikakken mara imani. To amma bari zan je police station. Ofisa na zo ne akan maganar yaran nan Usman. Ok, wato ofisa yaran nan Usman ba shi da laifi, don kun tsananta bincike gaskiya za ki halin. Ofisa a taimaka a bani belinsa, amma ina so kar malam kalla sani in har wani abu ya taso ni ku neme ni. To shi kenan tunda kana ganin ba matsala, amma ka san ka'idar beli duk lokacin da muka tashi neman sa ta hannun ka za mu so. To shi kenan ofisa, insha Allah ba matsala. To shi kenan ba damuwa, mu je ciki ka sa hannu akan kanya. Shiga cikin sai ɗin nan ka ɗauko yaron. To Malam Yusuf, mun baka belinsa duk lokacin da bincike ya tashi za mu neme ka. To na gode ofisa. To shi kenan. Sa an yi kwanan abin da muka yi kana gaba problem? Ba wani damu an Allah ya. Ai mun riga da mun yi wata yarjejeniya da shi, ba matsala. Kuma dama ina ganin halama yaron nan ba shi da laifi. Okay sir. Babu maraya sai rago wanda bayan aiki ya santaro, in kaga maraya sai rago wanda bayan aiki ya santaro. Babu maraya sai rago wanda bayan aiki ya santaro, kaga maraya sai rago wanda bayan aiki ya santaro. Babu maraya sai rago wanda bayan aiki ya santaro, in kaga maraya sai rago wanda bayan aiki ya santaro. Babu maraya sai rago
bulayi yan uwa ko ban sadaka gangaro ko bana aikin yanayi ko zai sa umbare aro mu taimaka mini yan uwa na wannan shi ne gagaro kai daina bulayi yan uwa na Allah ya cire maka damuwa in ka zamto mai tawakkali wannan shi ne rayuwa kar ka zamo mai yin bakirci samsam ba wata karuwa kai tashi ka nemo dan uwa na shi ne shekar da ka rayuwa babu maraya sai rago wanda bai yin aiki ya tattaro kaga maraya sai rago wanda bai yin aiki ya tattaro babu maraya sai rago wanda bai yin aiki ya tattaro in kaga maraya sai rago wanda bai yin aiki ya kai bello gaskiya na sha wahala a wurin 'yan sandan nan wahalar da ko makina ba na fatan ya fada cikinta shikenan yanzu ka haƙuri za ka yi abin da ya faru ya riga da ya faru haka ne sai dai har yanzu ban san mene ya aminu ba da ya sa ya tsananta gaba da ni gaskiyar magana na ban yi niyyar faɗa ma dalili ba amma iya sani na saboda umu ne sake maka duk wani abu saboda shi ba na santa da kake bello da gaske kake aminu na son ummi abokina ko shakka ba na idan da bakin sai faɗa mu wannan magana gaskiya ummu ta ci amana ta me yasa za ta yi mu haka alhalin ta san yadda muke da aminu Usman kar kai saurin yanke hukunci akan ummi dan ba ta da laifi saboda duk lokacin da aminu ya je wurin baya dawowa da farin ciki sai dai dawo min da labarin da walakancin da ta ba kana nufin ba ta son su kenan kwarai kuwa tabbas da ummi za ta ce ba ta so na aminu take so ni zan iya haƙura na bar ma saboda so ba a yi mar dole ni ban yarda da hakura ka bar masa ummu ba dan ni na san aminu ba san gaskiya ke ummu kawai dan yana so ya bata ma rai to shikenan mu ci gaba tunda na ga abin nasa ba mutunci daga yanzu na daina raga ma Usman ya kamata ka gane ba kirjiya ba wurin wasan makaho bane kuma direshin kunyar muzuru bai isa hada kansa da namijin zaki ba ai babban gora sai magogin karfe aminu kuma ni ina son kasancewa ni ruwa biyu ne zan iya juyawa duk inda kake so kuma tun da rashin mutunci ka zaba a tafi a haka daidai nake da kai me kake da shi nawa ne a jiyunka da har zaka hada takara da ni kuma bari ka ji in faɗa maka duk da cewa ummu tana son ka baka san kuɗi yana iya siyan komai a rayuwa ba har ma da soyayya da kake takama da ita kai dakata ni dinnan da kake gani zan nuna ma cewa kuɗi baya siyan soyayya kuɗi baya siyan mutunci manyan abubuwa biyu kenan da kuka rasa da kai da mahaifinka kalla ka je ka faɗa wa duk wanda zai ɗauka ma mataki dan kai kanka ka san ba za ka iya karawa da ni ba za ka san ni kamara ina ni kamara ka je duk abin da za ka yi mahaukacin banza don yayi ma magana a kaina shine za ka mare shi ni ka mare ni ma in ka isa Usman ni kamara ko an mare ka manyan abubuwa biyu kenan da kuka rasa da kai da mahaifinka kalla abokina na jin haka kamar wanda wani mummuna abu ya same ka kai dai bari kawai mun shiga wato abubuwan da Usman suke mun yake mun ya ishe ni wallahi sau biyu fa yana ta karkarewa yana tafka mun mari har sau biyu fa kuma duk ta dalilin ummi kai Mustafa ba na son walakanci ba ya kasa na gaba kana mun dariya bayan abin da yake damu shikenan Aminu amma fa wallahi ka ban kunya duba fa ka gani
daga sama har ƙasa da ka babban yaro ka sake abokin ka ta kallama mai kuma ko kokarin ramawa ba ka yi. ai yanzu kan ya kore ni don wallahi duk lokacin da ya kuskure ya sake ya ƙara mari na wallahi sai na yi ƙasa da shi. Haba Aminu ai sai ka faɗa abin da zai yi dan na san babu abin da ka yi wa Usman. To shikenan abokina wani shawara yanzu me ya kamata a yi? Yau ko kai fa yanzu abin da ya kamata ka yi shine ka san duk hanyar da za ka yi ka ga ummu ta hanyar ra'ayinta ta dawo sanka shikenan ka gama da Usman. Ka abokina gaskiya hakan kamar da wuya dan in naje gun ummu da ko sarara ta ba ta yi. Haba abokina kar ka bani kunya mana ga ka babban yaro ka ji wanka ko baka ji ana so tsuntsu ne ba na tabbata idan ka dage nan da nan zai taso ga kan Usman ya dawo kanka. To shikenan Mustafa insha Allah zan yi amfani da abin da kace. Nagode. To shikenan ni kan zan wuce kallon ball. To yau kuma suwaye kike wasa haka? Wallahi garaje da wato bo suke wasa zan je kallo yau. To kace yau muna da babban wasa. Wallahi maybe zan tsallako. albarka take wai abun mamaki sai ka ce ba kwanan nan muka tafi muka bar kwanan nan burin ya bushe kayau mana ka samu ka sallama samu to kai ma ta Allah ka gani mai ruwa da atabarka ka tafi mana hakkin naka an ki a biya kan dole ne sai an biya din ku matsalar ku ya ataba kenan ba ku san taimako ba shikenan haka yana kawai ka dauko mutum ka san yadda nake kawai dan ka gani haka ne da kake ne mutum to an ki a bayar kudin kai abinda zaka yi duk abinda ka da ba kai ba za a biya kudin ba kawai ka ce dole sai an biya kudi an ki a biya din ba za a biya ba hakkin naka ba za a biya ba kai abinda ka da ba dole ne wannan mutane me yake faruwa haka ga sunan wannan mutiya ce a taban wai dan kawai sun dauko mutane ne ke ramu ya ce dan la karabu da shi ba ka da ba wallahi karabu da shi su ba san ce mun kuma kaga shi na rayuwa kullun kaga sunan mazan da kaga a'a ba shi shine ina to shi ke Allah to dama ne da tsawon ma ne ka tafi sanin da zuwa yau sha gari yaushe wallahi yanzu nan mai haje na ta wai nan da ciwa dan ata wannan ya kawo ni da wani ya zo wani na ba su kudi kawai daga cewa mutum ka dauko mutum ta shashi kenan gaba ɗaya gari ya biyo mutane zafi kawai dan kaga mutane a hakan nan ka buka da mutane wai an ba kudi kudin me kuma zauna baka san mutane da suka dawo kawai ka buka da mutane wani kudi wai mutum a ce dai bai san taimako ba a rayuwarsa ba haka ake ba su duban sai sun dan samu sun yi kafin su dan samu nasu ba kai ka san wannan malam mutari kai bin ma dai lokacin da kake nan fa hakan take amma kaga da Allah kaga ka iya takunka kai ma ka iya takunka amma malam mutari me zafi ne haka ya naga ka dawo yau ne ko wata shi ba ta taka ba ta yi fa ai malam kalla gaskiya ba lafiya ba kuma dole na faɗa ma abin da ya faru da ni dan ka san an ce dama abokin kuka shi ake mema shi ake faɗa mutum yawa wannan kuma haka yake wato ka san dai ban daɗe da komawa ba to da komawa ta sai in tattara duk dukiyata kai har ma da ta abokan kasuwanci na wai da kudirin bude babban kasuwanci na tattara ga baki daya kudi ya bata ta hannuna ashe ni ban sani ba na je na hada harka da yan dambara subhanallah ya aka haka ta faru to ka san yamuri da son kudi haka suka sa ni a gaba yau na gobe daban na jibi daban wulakanci ba kallon wadda ban gani ba hakan yasa in tattaro duk yan kun matsayina ka gan zanan in taho gida abin da ya lagani kenan lalle malam mutane zaman ka abu ne bai amfana maka komai ba a ce kana ji kana gani wasu kartun banza su zo su kudi maka da makudan kudi hakan nan wannan ba maganar wayo ko rashin sa bane ba sai dai kawai wannan kawai dai ishara ce Allah ya nuna mun ta abin da dama an ci abin da ka shuka to ka gani ba yadda kuma za a yi a guje wannan al'amari kawai dole ne haƙuri in karɓi haka shawara ta a gare ka kai ma ka tattara dukiyar marayun nan ka maida musu ita tun kafin lokaci ya ƙure maka haɓa malam mutane ni da ga nan kullum ina cikin walwala da annashuwa ba na aikin fari balle na baki ga ko da tarin dukiya kawai ne shawara ta agonka shine ka tattara kudin su duka ka tattara ka bar musu dan kaga idan lokaci kure maka ba da zaka iya iyakacin abin da zan iya faɗa maka kenan kai malam mutari dakata
dan kawai kai kaje ka sarauta da zaka dukiyar a aikin banza shikenan kuma ni din ma so kake ni din ma zo tsiya ce kuma je ko abin zan kuma sai dai kuma fama da fatanya ina ta kodago ina ta kantuwa lambu ya zaka yi shikenan ni da iyakacin abin da zan iya ce ma in kaga zaka iya bi to ni bara ni tashi in shiga gida da wannan kayan nawa idan kaga zaka iya mayarwa ka mayar in ba zaka iya mayarwa ba dai duniya makaranta ce ni dai naje na koyo da dasi kuma bana fatan ƙara samun kaina a ciki kuma idan kai wasa zan tona Allah ya kiyaye ni ma wurin zan yi sallar magana kuma idan kai wasa zan fasa kwan wani kwa zaka fasa malam mutari wajen ni na san komai baka da komai ni na san komai baka da komai fa amma ina da komai amma ka san baka da komai ina na sani to tunda baka da komai shikenan ai zan fasa kwan idan kai wasa yanzu sallar magana ma zan je yi Allah ya kara mana albarka cikin sallar magana kan dama mun koma yi tunda dai kan har muka tiya shi wakina na tsaya aikin ka da Allah je ka gidan nan ka kira mun ummi Salam. okay nagode Na wani ya gaji. lafiya tsallan wasu Ya ayyuka. alhamdulillah malama ummi a makaranta Makaranta alhamdulillah. yayi kyau kuma shawara ta da zan baki anan shine gaskiya ki dage da karatu saboda ilimi yana da matukar amfani sosai musamman ma ilimin addini Haka ne kan Usman, na gode da wannan shawarar da ka bani kuma insha Allah da karatu. yauwa na ji daɗin wannan magana sosai Allah ya taimaka Usman dama akwai magana da nake so na faɗa miki. to bismillah ina sauraron ki Magana ne akan Aminu. Dan Allah in dai ni kuke gaba ya kamata ku yi. Dan bana jin daɗin wannan gabar ta ku. ummi kenan gaskiya ni dai bana gaba da Aminu shi yake gaba da ni kuma in Allah ya so za mu koma yanda muke da Wato ai hakan ya fi saboda tashin hankali ba shi da wani amfani. to ummi ya labarin su da fatan dai har yanzu ina nan a cikin zuciyarki sosai ban samu tangarda ba Kamar yadda da ka san ina son ka to yanzu san da nake maka ya fi ma da. Allah to ni ko ya zan ce dan Ya kamata ka daga hannu ka gode ma Allah. gaskiya to alhamdulillah na ji daɗi sosai Allah ubangiji ya bar mu tare Allah ya sa burin ya cika. amin to ni yanzu zan samu na wuce domin ina so dan biya ta wurin wasu abokanai na ramu dan gaisa da su Daga yanzu za ka tafi? to sai hakuri ai kin ga yanayin Ban gaji da kallon naka ba. kuma ban gaji da ganin ki ba sai dai hakuri kawai Shikenan sai an jima. to shikenan sado alkhairi Allah ya hada mu Bye.
gano tsauni ya nisa, zo ka ɗauke ni dora ni. Mafakata ce makaranta ce. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Don haka ne muke gabatar muku da shagon Nuruddin mai bakin mai. A shagon Nuruddin mai bakin mai za ku iya samun sassa ko kayan gyaran mota, mashin, janareto, injin bayi kamar su carburetor, fitila, blow inji, kurumbo, dish, signal, oil seal, ringi, piston, complete gasket, half engine gasket, sprocket, bob, lena, grease, plug, control, bob, B-roba, robar fitila, couch, tape, taya da dai sauransu. Ina masu buƙatar lafiyar ababen hawan su. Shagon da Nuruddin bai tsaya a nan ba. Ya tanar muku da kala-kala na injin oil ko in ce bakin mai kala-kala kamar su ATF carburetor cleaner, top oil treatment, Adelic, mobile super, Abro carburetor cleaner, Amasco, AZ, Amasco engine super, AZ crown super da dukkan sauran bakin mai na juye, miss ko size duk akan farashi mai rahusa. Shagon Nuruddin mai bakin mai ga arha, sauki da rahusa. Muna maraba da dukkan kwastoma masu sayan ɗaiɗai ko sari. Shagon Nuruddin mai bakin mai yana nan daura da garejin Hauda, opposite da masallacin Hauda akan titin Kano zuwa Maiduguri. Dan neman ƙarin bayani ko kulla harkar kasuwanci sai ku kira Nuruddin mai bakin mai kai tsaye akan lambar waya kamar haka: 0805116881 ko kuma 0903307565. Shagon Nuruddin mai bakin mai. sayan nagari mai da kuɗi gida. Sai kun zo. Kalma mai kyawun harafi. Gaya bayanin kuɗin da muka yi ma kalla aiki. Ya ce zai kawo har yanzu shiru. Wannan tsohon fa yana mana wayo fa. Ba na taba shi ta waya. Allah ya rada. Hayyau ni ce yi. Assalamu alaikum. Hello kalla. Ya maganar kuɗin mu ne har yanzu ne shiru ne. Wani kuɗi kuma? Karkare na mun wayo mana. Ina nufin maganar kuɗin da ka samu muka ma aiki. So na aiki kuma wanda aikin da aka sa kuwa shi kai ba. Ku don sa ku je ku rece Usman kun je kun rece mun yaro na Aminu. Kuma da yawa ya aiki kai mun kwatance. Kuma ne ma aiki. Dan haka dole ne sai ka biya mu kuɗin aiki mu. Kuɗin da zan ba ku da shi ne jinya ɗana. Saboda haka kun yi aikin banza. To shikenan haka ma ya fi sauki. Kuma za ka gane kuskurenka. Josta, oga, amma tsohon nan fa yana mana wayo ba. Ka ji kuɗin nan wai ya gurwa? To oga yanzu ya za yi. Bar shi kawai zan bi shi har gida. Dole sai ba da kuɗin nan ko na fatin shi. Da kyau oga, gwara kuɗin nan ya fito saboda ka san yanzu gari yi zafi. sai da na faɗa ma dama yarinyar nan ba saurara ta za ta yi ba, kawai dai ka zo ka bin wata shawarar ka wadda bata kai ta kawo ba, ka zo ka san dole na jini yanzu ga irin ta na yi. Ai ba haka bane ba, inda ka nutsu ka yi tunani wannan magana din gama magana ce mai amfani, amma dole salo ka je mata. Ka bari kawai, ni kaina kafin in je sai da tsara me zan je mata kafin in je sannan in je in same ta, amma duk da hakan ma bayan na je ni ba dai a cewa komai. To amma kai me ka shawara, tunanin me kai, me wani hukunci kuma ta kan yi kenan? Ni kaina yanzu ina tunanin wannan hukunci zan yanke saboda ta shiga raina ne, ka san shi so kafin ya fita akwai wahala. Kware masu yi magana sun ce shigar sa ba wuya amma fita na sai sanu. Ofisa kai na kasa. Wato Aminu ka san har yanzu ba mu kammala kes ɗinka ba, saboda haka na zo neman ƙarin bayani a gare ka. Wai shin menene ya faru? To ni dai abin da ya faru shine wata ran na je gidan sa wani abokina, sai na bar mashin ɗina a ƙofar gidan wurin wani kanin abokina.
ji abin da ya faru kenan ofisa. Ranka ya daɗe wannan ai shine wanda suka mun aika-aikan nan don barin taɓa manta da wannan fuskar ba. Shin ka tabbata? Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe don barin taɓa manta da wannan fuskar ba shine. So ashe ma gidan kalla ya shiga ba. Mun samu bishi mana. Okay, to ba da mu. Na daɗe ban ga wani dire na mun hankali kamar ka ba kalla. Yanzu ya kamata mu tsaya mu laɓe a wannan. Mu ji me za su tattauna. Ya za a nema aiki kamar wannan amma ka ce na yi aikin banza. To baska sau nawa zan faɗa maka shashancinka ne jawo maka na sa ka je ka kashe Usman ka zo ka doke min Aminu don haka kunda in tanar maka da shi ne kudin jinyar Aminu. Bari na wuce gida ne. To Aminu amma fa ka rage gudu a mashin don mutane suna yin korafin ka cikin gari. Abun ka da ɗan Najeriya ba da amma aga kana jin daɗi sha ne mu a takura mu a rayuwa. Ni dai shawara ce nake baka. Allah rabu da su wani ba wata ran nayi ne. Don haka ko sisun kawo ba zan baka ba don haka kai aikin banza. Banza ko? Za ka ga aikin banza. Wayo! Wayo! Wayo Allah! Wayo! Ya Aminu, Baba, abin da yake son faɗa maka. Wato Aminu, ni ya sake da wasa. Na yi wasan da wata Aminu. Na cuci kai na Aminu. Wannan abu. Duk da yake faru a Aminu, ne wa kai na. Baba, kar ka damu za ka tashi. Aminu, ni duk kawai ina kai na Aminu. Aminu, lokacin da kana ƙarfi. Har yadda ba a da yiwu Aminu. Sa ka a makaranta. Duk da kula da kaɗan ne. Ina ba ka shawara a wata kyau. Yanzu ba na ganin sa kuma Aminu. Wai nake kowa baki yin kai. Ni kaɗai nake son ka Aminu. Shi ba haka ba ne. Aminu. Ba abin da wafiyar ka wata ba ganin cewa ka shiga makaranta kai da in ka zama abin da ka zama Aminu naƙi na nuna cewa sam a haka abin da yake in ka girma haka shi duk ba haka abin da yake Aminu Allah dai kawai
akan haka abin lafiyar ka har gudu ce ta baki yanzu ba sa inda ta koma ba. Kwanaki ne ma nake ji ana magana cewa an yi labarin ta akan can wajen yan katako ta koma wajen kaninta da suna Hamida wato Aminu. Allah ne kawai ya san irin yadda mahaifiyar ka take son ka, amma fir haka na hana nuna cewa sam na fi son ka. Ashe ba haka abin yake ba, ta fi da son ka ne. sannuwa ba za ka wace kuma Allah da za ka tashi jinya ai ba mutuwa ba ce ba na dai so baba idan ka tafi kamar ni ya zan yi da rayuwa ta sannu. Wato Aminu, mutanen anguwa da dama sun nuna cewa kawai sun suke suka kai tarbiyyar mai kyau, amma ina sanar musu cewa nisan ka yake ashe masu yanke na wasu abin wani wajen ganin cewa ka je makaranta ba yadda ba su yi nuna yake ce musu idan kai kima za ka ci. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. Sani da shigowa. Yawwa. Haka kawai wannan malamin sunan kawai shi ba wanda ya so da shi ba wanda ya so ya masa ido a garin sai Aminu. Abu kadan shi dai Aminu yanzu nan muna zama a majalisa nan wai Aminu nan an bar shi a yawo haka karazube ya kamata a sashi a makaranta in an tura shi makaranta ba zuwa sai yawon kwallo sai kawai dai shi mutu sai baya wuce Aminu duk inda aka zauna shi dai Aminu ban san yaron ne ya so ne maka ba. Gaskiya ya faɗa ne. Gaskiya kuma? Na gaskiya al'amarin. Ka so ɗanka duniya ta ke shi, a gidanka duniya ta so shi. A'a, wannan ba lamari bane ai. Ko shi ba babu wanda ya sa ido fatin gidan nan ba ya ba. Nan ban shi da laifi gaskiya ya faɗa. Haka zaki ce sai bakin ku da shi, amma in ba da haka ba malamin sunan a duk inda ya zauna ai ba ta dan yake komai nasa ne dan nan komai shi Aminu nan me ya rufe yaro ne kan ne ya sani amma shi fa komai Aminu shi fa duk inda zamu zauna ina zauna shi sau 100 Aminu shi ne. Shi yana yawon tsokana da shi dan wannan ya zaki dan wannan. Shi ma ya tsokana sa. Mu duk wanda zo kai shi na faɗa masa shi muna rama. Ai shi ka Aminu ko ba tsokane shi ma dole ya duki. Haka kawai dai ya tafi Aminu ba zai zo da ke shi ba. Haka kawai kana cikin tafiya zo da ke ka ba zai yi ba. Sai dan ka tsokane shi kuma ya rama. Wannan ne gaskiya. Daga shi ma ana dukan sa. Dama kuma kai baka son gaskiya. Sau nawa shi ana dukan sa. Ko dan ni ba zuwa ana yi mutane lokaciya. Ba ruwa da wani mutum lokaciya. Sai na san idan wata ne da ke idan wata aka rike shi wani da yana ma shi ba kan wani ka zo gida kake faɗa an faɗa maka gaskiya ba gaskiya faɗan ba kawai shi dai iya kin yaran nan ne ban san yaran yi masa ba abu ka an shi dai Aminu to Aminu me zai tare masa ne yaro ne karimi balle ya ce a Aminu nan koya masa wani abu ne Aminu ne sani yanzu tsakani da Allah sai dai kawai ka ba da ɗan ka sakanta shi ba ka so amar faɗa wai sai ki an bata shi to ta ga bata yaran nan ne gashi nan ka bata shi ko me sai a gida ki takura masa a wajen takura masa ni kuma yin takura masa kenan to sai ka je ka nemo masa wata uwar da ta tsira ne babu wata uwar da an nemo masa kina nan din ku amma dai gaskiya dai takura ne ya isa haka yaran nan kowa Aminu ni ban san Aminu nan ne ya taba mutane ba kowa ya shi dai Aminu to Aminu nan dai in Allah da kowa iya gani haka za su Assalamu alaikum. Wa alaikum Aminu? Kana zaune ne? Sabu Aminu. Baba. Za ka yi dace yaron nan a riƙa rashi baya zuwa makaranta in na tura shi ma ba zai je shi ba. Daga yin tsokari yana sai ya tsokari yana yi ta dukai yaran mutane ana kawo min tuwaciya. Sai ka gaskiya wanda a san yadda zai iya tafi makaranta domin ɗan tuta ne ma na wani lokacin. Yau kai dike ai. Yaron nan tun da baya son zuwa za a bar shi mana. Lokacin da ya girma ya wayo in ya so zuwa kai je ai. Sai ya girma kenan da ya je makarantar kenan. Lokacin da ya so zuwa sai ya je sanda da so zuwa ba bar shi ya zauna a gida. Daga yanzu in bai yi karatu ba ka san fa zuwa gaba
karatun zai yi wahala kuma abin zai zo ya dame ka da kai hashi. To karatun nan ni yin sa ne ni ma ba yin sa ne ba dan haka ku bashi a zauna. Shi ba zai yi ba kenan. A'a ku bashi ya zauna yaran nan har ga Allah kai Aminu ka zauna a gida kaji duk wanda ya zo kare ka in shi zo ka dake shi. Ya dake shi ko? To shi kenan daga kai ka daure masa gindi ya dake shi ko? Sosai kuwa. To shi kenan in ya kwaye da yaro aka mun to gaciya ni kuma zan dake shi. A'a kake dake shi. Akai na dake shi to dai ya miki ne. Dake shi. Me miki? To na ce a kai shi karatu ka ce kai ba zai yi makaranta. Idan ya so zuwa zai je. In ya so zuwa zai. In ya so zuwa ku bashi a gida amma ko ka san aka ce wai in ji manya suka ce yaro tun yana karami ake tankwasa shi. In ya girma fa aka ce za a tankwasa shi ka san ko ba zai taba yiwuwa ba. Idan ya girma zai so zuwa ya ce in bai so zuwa ba shi. Ni kan gaskiya ba zan zauna da yaron da ba zai je karatu. Karatun nan bayan sa muka ba mu ma. Mun gashi nan muna samun yadda muke yi da kanmu. Dan haka yaro gashi da shegen tsokana je ta dukan yayan mutane a cikin gari ana kawo mutum. Ai aiki. Ni zaman ka. In dai bai so zuwa ba a bar shi kawai. In ji ko? Kawai. Ko ka san in ya girma abin zai zo ya dame ka da kai har shi ne? In Allah ya dama bare ba faruwa. Inda yanzu karatu shine ginshiƙin mutum. Kana ji? Tun da ake faɗan haka, mu dinnan da ba mu yi shi ba bai zo mana illar mu ma kanmu, balle kuma shi. To shi kenan ya je ya zauna kai. In Allah da inda ina raye Aminu, kai abin da kake so. Ba abin da zai faru da kai insha Allah. Ka shi kenan. In Allah ya yarda. Ya zama shi bacacce abunka. To abunka kai ka saka ta ni kan bai isa ba duka zan ba. A'a karki dake shi. Akan me? In yi nufi ki faɗa mu. Da faɗa baka ai ba komai za ka masa ba. Zan masa mana. Me za ka masa? Yanzu ma gashi na kan karatu ka daure mar gindi. Kar yayi. To karatun nan ba wai dole bane ba. Yana nan idan ya zauna ma da yi karatun nan ban Allah zai da Allah dai bari hana shi abin da zai ci ba. In Allah da balle kuma wannan rayi. In Allah da yaran nan ba za ka tozarta ba Aminu. Ina ba a ce tozarta ba ni dai makaranta ce. In Allah ya dafa zai yi kuma ina rayi. To yanzu ke kina kiran cewa zai rasa da zai zuwa nan gaba. Yanzu ke kina a mazamin ki na mahaifiya tsakanin da Allah bakin kin yaji shi kuma. A ni ba baki na masa ba karka sanja mun magana. Karka yadda ka juya mun magana ni ba baki na masa ba. Ni dai na ce yaro yayi karatu. Karka yadda ka sanja mun magana ni ba masa. Karatu da in ya so yayi in bai so yayi ba a bashi. To yaron nan in ka ga zaka masa faɗa ka masa. In ba za ka masa ba shikenan ni ba na zani da zai ne aiki na cikin gida. To an tashi. Ka ci gaba da zaman ka in ta tura ka makaranta in ka so ka je kaji in baka so kuma ko waje ka fita ka zauna kar ma ka zauna a gida ba zai tashi ka kaji to ni kan zan fita to mun ga aminin ka turo shi ya zo shi dan aike shi ya hado mana kayan abinci yanzu yaran nan iya cikin abokansa tsakani da Allah sai a takura masa ko a ce za a aike shi a ba shi huta mana to yanzu tsakani Allah yaran ya fito waje iya dan cikin iskar sa iya cikin abokansa iya wasa kawai shi kai ya takura masa zuwa da aike shi to shi kenan a zauna haka ai ba abinci ba tunda kai ba za ka je ba kuma dan da haka ma ba zai je ba shi kenan sai a zauna wani a zauna haka kuma ni da kai na nan da yake nan yiwu in ba ki ji ba wannan sauran kayan yin gidan ba za a yi amfani da su ba kenan ba zai isa ki haka ya isa ba zai isa tun da zai isa kawai ki hakan to ki aka ba kin yin ba ki jalo hada su ki duka ka san kuma ni ba na son jalo ki da dukan babu komai ni duk ba na so na san da niyyar kawai to kuma gaskiya Amerikan ba zai zo ne na haka in za ki hakan ki in ba za ki ko ki bar shi haka za ka koyo shi gida babu komai na shigo masa nasa daga waje in kin yi to in baki ba kuma shikenan to shikenan haba yaran nan iya cikin abokansa iya wasa tsakani da Allah yanzu kawai aje su sauran duk suna wasan ba a kaɗa musu ba shi kawai a zo ka masa saboda shi shine dan aika ina gane maka tafiya ke in Allah da babu komai dan akwai totar nawa haska hanya ka riga da ka sakanta shi wallahi ina gane maka Allah kuwa wani sakanci ne yaran nan ba abin da yayi haka kawai komai ke baki bashi ya huta ba a wajen ba bashi ya huta ba to ka san ka ina da da zan je makwanta je ina neman yaran wa'ansu ina aikin su ni fa ban ce ki yanke yayin makota fa na ce miki ki abin da so a gida ni so ni in na fito waje in na samu na shigo miki da shi amma Aminu kan ku bashi ya huta to kana ji abin da yake so da kai ka san yanda za ka yi da yaran nan ko kuma ni na bar gida na bar muku gida in kin tafi kin bar gidan ma za ki dawo
dan yaron nan ba ta kura masa bane Ni na faɗa maka ko ka san yadda za ka yi da shi ko ka gyara man halayensa ko kuma tafi bar gida. amma wala ki kun da rawa Dama ina zan tafi da shi. yawwa Ba yadda zan je da sai shi. ki bar mun kana a gida kuma na san kin ta mai ki dawo A'a ni kan ba zan dawo. In dai wannan halin yake baka gyara mar halayensa ba. Ni ina kokarin gyara man halayensa kai kana godewa. In dai wannan halin ne ba zan dawo ba. to ina gyara al'amarin nan yaron nan kin ki bar shi ke samu walwala in ji annashuwa shi kansa ma ya zo kusa da ke ma aka san sauke ce uwa gare shi san goma aike duka je ka makaranta ki bai shi lokacin da ya kai yayi munzalin yayi zai yayi Shikenan. shin da ka munzalin zai yi Ba zan iya ba. kawai in ya ramu ta ji dukkan abubuwan da suka rinka faruwa ke tsakanina da mahaifiyarka na mutu ni ne da ƙoƙari a ne ka je ka neme ta a yan katako in ka je yan katako ka tambaya ko ɗan haifin ko kawunka Hamuda nuna maka ita domin ɗaunin ka samu kyakkyawar tarbiyya a wajenta don san ni kamar tashi da biyu ba za ka tashi cinya ba mutuwa ba ce Allah da ba za ka tashi yanzu abin da yake so a nuna ɗauki wayan nan kira mun Usman a zo shi mai samu domin fara sanar nan ya mutu da hakkinsa a kaina fara faɗa masa dukkan abin da ke faruwa ni kai san me kai ne yake ji a jikina wannan ciwon ya tashi mai hello Usman Hello Aminu. baba ne yake neman ka Kike ni da? ba Amma me faru? ba lafiya ba dai ni ban sani ba ce sai dan kira ka To ina zuwa. Assalamu alaikum. wa alaikum salam Aminu. Baba. Sanu baba. Na wuni. Lafiya kalau ya jiki? Yes. Allah baka lafiya. Allah ya tashi ka faɗin ka baba. wato Usman abin da ya sa ni sa aka kira ka ba kuma bane Usman shine ba na so a ce mutu ya hakkinka a kai na Usman da kai da uwanka ba ran komai ba idan gani yadda muke da Malam Musa mahaifinka ba duk da haka na ci amanarsa dukkan abin da yake fama da sanin cewa rayuwar Usman ni ne sila domin ya jawo dukkan wannan abu da akwai lokacin da duk irin abubuwan da suka faru ke Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ba kai kashe mana mahaifinmu? ka Usman ya sa ya kira ka ya guda domin neman yafiya a gare ka Usman a yafiya mu dukkan wanda abubuwan da suka faru so a kawo da ido a yafiya musu haka da Allah ya kaddara mu so a taimaka a yafiya musu Ba komai baba.
kuma ko da hakan bata faru ma dole in kwanan sai kare zai mutu babu yanda za a yi. Allah ya ji kan mahaifinmu. Na gode Usman. Sai kuma Aminu. Kai hankali da duniya. An ka san da ba an ce. Abin da ka shuka shi za ka girma. Baba za ka tashi. Allah ya ce baba za ka tashi. Aminu. Ni kaɗai nake jin me nake ji a cikin nan nawa. San ina cewa ba zai bani in tashi ba. Allah ya mara rahama baba, Allah ya gafarta ma, Allah ya yafe ma, na yafe ka baba. Ina haƙuri zami. Allah ya ji ka baba. An yi muku hutu dai lafiya da ku? Na babu dai wani abu da ya faru dai na abunan har ku gama can nan kuri gaba ɗaya. To kuma yake son dawa. Ranar ganka da jaka Aminu. Ka ga dai wata biyu kenan da rasuwar mahaifina. Saboda haka da kafin ya rasu ya faɗin wata magana akwai wani kanin mamana wanda yake ce za ka ina so zan je wurin. To bari mu taka mama na mai kiya. Idris ka kuja kan nasa maraka shi baki.
na gano tsauni ya nisa suka ɗauke ni dorani mafaka ta ce makaranta ce sayan nagari mai da kuɗi gida don haka ne muke gabatar muku da shagon Nuruddin mai bakin mai. A shagon Nuruddin mai bakin mai za ku iya samun sassa ko kayan gyaran mota, mashin, janareto, injin bayi kamar su carburetor, fitila, blow inji, kurumbo, dish, signal, oil seal, ringi, piston, complete gasket, half engine gasket, sprocket, bob, lena, grease, plug, conetrol, bob, roba, robar fitila, couch, tip, taya da dai sauransu. Ina masu buƙatar lafiyar ababen hawan su. Shagon na Nuruddin bai tsaya a nan ba. Ya tanadar muku da kala-kala na injin oil ko in ce bakin mai kala-kala kamar su ATF carburetor cleaner, top oil treatment, Adelic mobile super, Abro carburetor cleaner, Amasco AZ, Amasco engine super, AZ crown super da dukkan sauran bakin mai na juye, miss ko size duk akan farashi mai rahusa. Shagon Nuruddin mai bakin mai ga arha, sauki da rahusa. Muna maraba da dukkan kwastoma masu sayan ɗaiɗai ko sari. Shagon Nuruddin mai bakin mai yana nan daura da garejin Hauda, opposite da masallacin Hauda akan titin Kano zuwa Maiduguri. Dan neman ƙarin bayani ko kulla harkar kasuwanci sai ku kira Nuruddin mai bakin mai kai tsaye akan lambar waya kamar haka: 08016181 ko kuma 0938307555. Shagon Nuruddin mai bakin mai. sayan nagari mai da kuɗi gida sai kun zo. Kalma mai kyan harafi. Menene amfanin taimakon irin ku? Ba aikin komai kuke wa mutane ba sai san banzar tsiya da yawon maula. Hakan. To menene amfanin taimakon irin ku? Ba aikin komai kuke mutum ba aikin banza ka mutum. Yawon banza da aikin maula. Banza da aikin maula. Allah ka wadda ka dauko da yin sawa wani kirkire. Dauko ka kai maza. Ni ba matsala. Ni ko an darba na ma. Wannan bayi bai. Idan gurda me haka to ka karɓi ta talakan mana bakar ita ce masu kayan sannu baba hata bige mun yawa magana ne akan Aminu dan Allah in dai hannu kuke gaba to ya kamata ku daina dan magana ne akan Aminu dan Allah in dai ni kuke gaba ya kamata ku daina. kai Bello gaskiya na sha wahala a wurin 'yan sandan nan, wahalar da ko makina ba na fatan ya fada cikinta. Shi kenan abin kai Usman, ina so in faɗa ma ya kamata ka san rijiya ba gurin wasan yaro bane. Zan ce a tafa haka. Kuma tun da rashin mutunci ka zaɓa a tafi a haka. Daidai nake da kai. Sake action. Kuma tun da rashin mutunci ka zaɓa a tafi a haka. Daidai nake da kai. Action. Kai dakata, ni dinnan da kake gani zan nuna ma cewa kuɗi baya siyan soyayya, kuɗi baya siyan mutunci. Action. Manyan abubuwa biyu kenan da kuka rasa da kai da mahaifinka kalla. kun tabbatar ya mutu? To shikenan ba matsala, amma fa in ka karya alƙawari ka san na kan kuɗi kai ma zan aika ka lahira. Na je da can wannan bare arewa ko sha Allah. An Allah ku ba da za ku kunci fa ya zo da nan. Ai ba kai mu ne ai. Gaskiya ba wakan la ka shiga uku ba. Ba wakan la ya in haka rayuwar ka take ka shiga uku ba wakan ba. To shi kenan ba matsala, amma fa in ka kare alƙawari ka san na kan kuɗi kai din ma fa ba zan kyale ka ba. Kai ba nan za ku dawo. Wannan ma ne yayi wannan. So kai kuma sai ka action. Sau biyu yana ta karkarewa. Sau biyu fa yana ta karkarewa yana tafkan mari har sau biyu fa. Kuma duk dan dalilin ummi. Kuma duk ta dalilin ummi. Action. Ai ko wannan shi da yawa sake action. Haba Aminu, ai sai ka fara abin da zai yi, dan na san ba abin da ka yi wa Aminu. Usman ne. Haba Aminu, ai sai ka faɗa abin da zai yi.
don na san ba abin da za ka yi wa Usman. Action. Haba Aminu, ai sai ka fara abin da zai yi, dan na san babu abin da za ka yi wa Usman. Da ka taki ji a zahiri ban canza buri ba. Ni ne akan me? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau ofisa sannin ka zuwa. Me ya faru haka? Gashi nan wannan bawan Allah shi ne. Ka duba abin da sa ka ja ka dana. Haka kawai dan sanin mun mata daya. Okay, kai shi in ga ma ku kuke bata gari ko? Me Kut. Ai dai ka kula musu. Ku ta gasa. Je da shi ofisa. Kai ta dubge shi ofisa sai ya fara maka dalili. Tabiya nawa. Ba ga wa bari. Mala ya rawa da alƙan ba. Wannan ne. Kaga koma ka zauna zan dan dauki fuskar ka. Abin ka ɗaukar tawo titi.
ƙauna